ga azurfa zobe, asali na yobe, bani rawa da kebe, a cikin mata na Hausawa da akwai Asabe. Mawaƙi Umar M. Sharif na shirin zama zakaran mawaƙa na duniya baki ɗaya bisa ga waƙarsa mai suna Tauraro. Ku kasance da mu domin ku ji wannan fitacciyar waƙa ta Umar M. Sharif mai suna Tauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun masu sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Zai kyautu don wani farkon kasancewa ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24. Ka dauka ka taɓa wani alamar na subscribe da ma kuma na share domin samun sabbin shirye-shiryen. Halin yanzu dai mawaƙin naku kuma ce jurau a fannin waka wato Umar M. Sharif wanda shine dirin tsidu wahala baya taɓa barin masoya ba tare da farin ciki ba. A wannan lokaci ma ya kuma gingimo waƙarsa mai suna Tauraro. Abin da zai ba mafiya mawaƙan Umar M. Sharif mamaki shi Umar M. Sharif bai daɗe da sakin waƙoƙinsa wanda suke tarantin a duniya baki ɗaya ba, wanda Afirka ma gaba ɗaya waƙar Umar M. Sharif a wani lokaci zai tuzo ta uku. Wannan babban alfahari ne wa arewacin Najeriya ma baki ɗaya. To a wannan lokaci kuma Umar M. Sharif ce ba zai ya ruwa ya tsaki domin ganin ya faranta wa masoya, shi yasa ya saki wannan waƙa ta ba tare da ɓata lokaci mai suna Tauraro. Duba da wannan lokaci ko wannan mawaƙi ya yi lissafin kan cewar baya so a kada shi a zakaran mawaƙa na duniya na arewacin Najeriya. To Umar M. Sharif da haka duk sun ajiye waƙoƙinsu, amma kuma Umar M. Sharif ya ce ai ba zai iya barin masoya ba tare da farin ciki ba. Isa kuma ko wannan waƙa mai suna Tauraro. To kuma da kuka gabi da waƙar nan har yanzu ba gama aikin ta ba. Waƙar nan dai da alama za a gabza da ita a cikin zakaran waƙoƙin arewacin Najeriya. Bisa kuma dai aka saba ka kamanta da taɓa mai alamar subscribe domin da yi ne za mu gane cewa kuna bibiya wannan ta mai albarka suna Alkhairi 24. Sannan kuma muna mai roƙon ku duk lokacin da kuka ga gyara a cikin wannan ta mai albarka Alkhairi 24 ku ta'amala da gyaran nan ko kuma ku tattabe mu ta comment section domin farin cikin ku shine namu, abinda kuke so shi muke so. To dai da dukkan alamun Umar M. Sharif da tabbas da amana tarihi zai maimaita kansa. Duba da 2023 Umar Sharif shi zama zakaran mawaka, to a lokacin ma kuma wasu masu hasashe tun yanzu sun fara hasasu hakan. Da dai akwai manya a gabansa irin su Hamis Breaker, su Auta MG Boy da sauran mawaka baki da sababbi da kuma tsofaffi. To dai har yanzu dai ba a gama ba na tantance mawaƙin da ya fi wani performance ba. Zan sa ku kasance da mu domin duk lokacin da aka saki sabbin shirye-shirye mun kasance da ku. Mun gode duka na maka ƙarshen shirin na Alkhairi 24 na alfahari da ku sai da ku.